magana da cewa a wani lokacin ana yin maganar kudin harajin ka ya kare. Haka zalika inda kuma ba sauka baka sallami Yarima. Tuburarru ne kuma makirai ne. Na ce da wani yanayi. Zalika ba jin magana suke yi ba inda tsinkensu suka dauka suka tsambala shi a cikin dan waken duniya. Ba ku da labari wata ya kare ana biyan haraji? Yanzu dan zan tsaya da budurwa dole sai na nemi waye kai sai na nemi yadda ka zan tsaya. Dalla kar ka ba su. Me hakan man? Ki bari ya ba su man. Tsoron su ake ji? Wai ni ina jin ma labarin wai har marin yan mata suke to wallahi ku kalli wa'idda kuke. Ke yar marasa kunyan nan. Yar banza kamar kana kallanta kamar mangiya wannan yare sai fitina tsiya. A nan ma baki zaki karasa mana. Malam lafiya me haka? Yarinya, lafiya ce ta kai haka. Ai ba a shi. Kullum ni ina tara kuɗin mutane kana zuwa kana kwashewa? To ina ruwana da wani masu gari, ina ruwana da shi. Ina ruwanki da masu gari? Bai duk darajar mutumin nan? An fada. Ashe kai kake cuta na. Da labukan ruwan nan babu mu wuce. Da kuma homa a cikin sa. Fitinannin ƙauye. Fitinannin ƙauye. Tabbas mai dokan bacci ya bayyana a lokacin da ake bada tazara a lokacin da suke kusanci da shashancin su. Fitinannin ƙauye. For the mercy, for the destruction, for the mercy, for the eloquent, for the mercy, for the non-capacity. Fitinannin ƙauye. Kamfanin dandalin barkwanci Films Productions. Kai da baka zuwa gida, baka kula da Fitinannin ƙauye. Mashirin shirin Nuruddin Muhammad, labari da kuma tsarawa Yahaya Ibrahim Yes Boy, Allah ɗaya mataimakin za a mai ce shiryawa mutum B ya Zango, wallahi mataimakin ba mai zai bada yi. umarni Nuruddin Muhammad, ga young flock of the Star Time. Fitinannin ƙauye. Start for the main roles is the end of the road. Fitinannin ƙauye. A yi wa Malam Barau bulala biyu. Ga mari ga tsinke ta. Gadan nan ta karye da malam. Na ji da ka ce gada ta karyewa malam. To ina ruwan biri da gada ko gada ta karyewa malam ai yana da dan biri yana da hanyarsa ta sama'u. Start for the main roles is the end of the road. Me ya faru? Ba zan ji ba, ba zan ji ba. Ba zan ji ba. Me gari? Me gari? Yace akai ta za a yi mata allura polio. Ana ta sanarwa a gari. Fitinannin ƙauye. Domin neman wannan katatan shirin sai ku subscribe ku danna mana karrawa a tashinmu na YouTube mai suna kamar haka. Fitinannin ƙauye.